Ni sha rabi. Kwana 90. Abdulaziz Shu'aibu. Fari. Dukan suna burge. Ice cream. Tufafi. Waƙar Hamziya. Zaman lafiya. Madalla masu kallon mu kun ga wato zango na musamman wato tambaya ɗaya amsa ɗaya. To, duka dai anan muka zo ƙarshen shirin. A madadin wato wanda suka kawo, musamman wakilin tamu wato Zulaihat Ibrahim, sai kuma shugaban shirin wanda ya kai kawo